Barkanmu da zuwa wannan sashi a wannan lokaci. Mun ce ne bari mu yi quick video kan yadda ake claiming wannan airdrop ɗin. Muna encouraging mutane da a yi subscribing kuma a yi sharing channel ɗin ga 'yan uwa saboda a ringa samun alherukan da ake samu cikin wannan channel ɗin ga namu. Insha Allah. So muna so mu yi video ne yadda ake ko siyan sona ko kuma yi reference na a earning. Kamar yadda kuka gani nan gurin dai email ne na referrals da suka ringa depositing, ana ba mu bonuses namu. A nan dai referrals ne da suka ɗauka abubuwan serious suka siya. Bayan serious suka siya project ne mai kyau gaskiya kuma ana samun alheri a kanta. Ka ga dai ga bonuses ɗin nan. Sannan ga wallet ɗin da na fara yi na gwaji. Ka ga withdraw nan, withdraw 2,973 sona da na yi withdrawing. Sannan ga wanda ya shiga cikin trust wallet ɗina nan. Ga yana a cikin wannan wallet ɗin ga, ka ga shi nan 2,972, ka ga shi nan $92. Haka ne kuma gobe zan ƙara samu, jibi a samu haka nan haka nan dai. So wanda bai ya samu ya yi, za mu ajiye link da za a samu a yi registering da shi. Kuma kada a manta a yi subscribing ga wannan channel ɗin ga, a yi sharing nata. Kuma a ringa bibiyan ta saboda a ringa ganin latest update na airdrop da za mu ringa ajiyewa. Duk airdrop na nan kai sa'a guda ɗaya kaɗai ya isa ya canza maka komai da komai naka, ya canza maka rayuwanka. In Allah ya yarda. So in dai ana swapping, ga swap history nan za ka yi swapping, ana swapping ciki, ana depositing. Kamar depositing ka so ka yi depositing, ana depositing daga nan. In ka yi depositing USDT, sannan sai ka yi swapping nashi zuwa coin ɗin, za ka yi siyan coin ɗin. Lallai coin ɗin na da abin ga mai kyau. To mu samu mu siya mu ajiye, nan da lokaci kaɗan zai fara tafiya. Yanzu dai yana nan a $0.03 cent, 0.03 cent. Nan da jimawa ba da jimawa kaɗai ba za ka ga mu, da yawa ba za ka ga ya ɗaga. In Allah ya yarda. A huta lafiya.